Gwarzo Comedy. Sanya? Lafiya kana kuka? Wani mahaukaci ne a wannan lungun. Wallahi duk wanda ya bi zane shi yake yi. Mahaukaci? Duk wanda ya bi sai ya mun duka, gashi ya mun duka. Shi ne ma wannan abu? Ya kwace min takalma na ma yanzu haka. Mahaukacin ne sai ma ya fiti da kai haka? Karka bugun malam, karka bi. Karka damu ce. Karka bi. Ai wallahi duk wanda ya taba ka a garin nan, wallahi baran bari. Wallahi bu karka buga. Ina zuwa. Yana da aljanu da isko gai. Da bulala yake duka ko? Akwai ni can wajen mai hankali. In kai zai doke ka. Akwai wani mai hankali? Yana dukan mutane? Zai doke ka wuce. A to ba. Ni ba ruwana. Mugu ne. Bere.